ba zan sake damuwa akan duk wani wanda bai damu da ni ba. Ba zan sake bari surutun mutane da kuma abin da wasu za su faɗa ya yi tasiri a cikin zuciyata. Saboda sai yanzu na gane cewa baka isa ka hana mutane su faɗi albarkacin bakinsu ba. Baka isa ka hana mutane su faɗi wani abu a kanka ba. Duk irin yadda za ka yi rayuwarka, duk irin yadda za ka mu'amalanci mutane, to sai sun faɗi wani abu wanda ba haka yake ba. Kuma su a ganinsu wannan abu haka yake. Duk wanda yau yake ganin cewa zai iya rayuwa da ni, to tabbas ni ma zan rayu da shi. Amma duk wani wanda yake ganin cewa bai ɗauke ni a bakin komai ba, ba ni da wani amfani a tattare da shi, tabbas ni ma haka na ɗauke shi. Idan ka guje ni da kwana ɗaya, to ni zan guje ka da kwana biyu. Idan ka ƙi ni na tsawon yini ɗaya,